wato akwai abin da nake so mu tattauna da shi, mu tattauna akan sa a cikin wannan dare. Idan mutum ya kalli taron cincirin da jama'an da suka hadu a wannan wuri, idan ya lura zai ga kashi 80 ko kashi 90 a cikin su matasa ne. Kun san daga inda izala ta kwashe mutane kafafu, sunna duk inda ka samu matasa ne a ciki. Ita bid'a matasan sun kare. Yanzu wayanda aka bari duka yan waqo shaya'ibi shayab wa daharu bin nasi qulab. Amma matasa yanzu sun dauki bid'a kawayanci ne. Matashi ko bai karatun addini ba, da wuya inda ya waye yana hudda da jama'a, balle ai sa'a ya je makaranta ko ta boko ne kuma ya rubuta jarabawa ya ci bai saci ansa ba, to da wahalar gaske kaga yarun gumi bid'a ya kama yana tafiya tare da ita. To bisa wannan matasa akwai bukatar mu muku wani kira na musamman a cikin wannan dare, domin ku gane alqiblar da ya kamata ku sa gaba a daidai wannan lokaci da muke ciki. Allah ta'ala ya sa mu dace. Wato babu hatsari kaman kana matashi amma a same ka baka da wata sana'a, baka da aikin yi, kai dan zaman kashe wando ne kawai permanent member a dabar shan inuwa. Daga matsalar da muke fama da ita, matasan mu da dama sun zama gayu, shi kuma gaye yana da matsala. Gaye bai taimakon uwar shi, gaye bai taimakon baban shi, gaye tsohuwa in ta aje naira 50 din sa karkashin fulo yana iya gaba da ita, gaye yana iya sace agwagon mutane, gaye da ƙaryacciya ya samu ƴar mutane ya bushe mata kunne, ga mutumin kirki uban yana so ya bashi, ita kuma yarinya ta ce sai zigi. Shi kuma zigi ba sana'a, zigi babu sadaki, zigi ba akwati mai taya, zigi babu daki da za a ji amarya, zigi bai san yadda zai yi da bakalle da bag ba, zigi babu atamfa, zigi shi zigi ne kawai. An samu matsala ko ba a samu matsala ba? To wannan shine babban bala'in da yake damu mu a halin yanzu. Wannan kuma ya bude kofa ta barna da yawa, ya sa 'yan siyasa sun mai da matasan mu tsuntsayen shehu. Yau idan wannan zai tafi campaign sai a kwaso su, a ba su kwaya da bula da ashana, su shaki wiwi, su je su yi ta hauka. Gobe in wancan zai je shi ma ya kwasa ya tafi da su. Karshe kuma idan aka kafa gwamnatin, za ka ga babu ruwan gwamnatin da su ba za ta dauki matakin da za ta inganta rayuwarsu ba. To kai idan an ce ba a san ka, kai ya kamata akalla ka so kanka. Matashi akwai abubuwa da dama da ake da bukatar matashi yayi. Daga cikin abubuwan da ake bukata matashi yayi, akwai manya-manya guda biyu da suke da muhimmanci kwarai da gaske. Abu na farko shine neman ilimi. Idan muka yi magana akan neman ilimi, ya kasu kashi biyu. Ilimi na addini shine ilimi wanda yafi girma, yafi kowane ilimi muhimmanci. Me yasa ilimi na addini yafi muhimmanci? Saboda da shi ake kore jahilci. Da zaka zama lawyer, ana ce maka barista, learned gentleman, ko ka zama engineer, ko ka zama geographer, ko astronomer, ko ka zama wato ainihin embryologist, ko ka zama wato wani business administrator, ko wani wato mai kama da haka, ko architect, ko wani abu. Idan dai baka san addini ba, to a tabaran musulunci idan an zo kirga jahilai za a sa sunanka. Ba a cire ka daga jahilai sai lokacin da ka san addinin musulunci. Kun san wani lokaci za ka sha mamaki, sai ka ga wani lauya yana daga allon kafada, ana ce masa learned, ana ce masa barista, learned gentleman, sai ya kalli alarama mahadacin Qur'ani sai ya ce masa illiterate. Wai alarama illiterate ne, saboda shi barista ne. Shi kuma da zaka bashi Qur'ani bai ma san kan Qur'anin ba, balle kafafun shi yana iya rike Qur'anin upside down. An taba zuwa ana tafsirin Ramadan, wani alhaji an dauko Radul Azhar ana karanta tafsiri da shi, ana can wajen suratul Hud shi kuma yana suratul Dukkan nan ya bude, saboda bai ma san surar da ake yi ba. Ana cikin yi sai aka samu kuskure na dabi, sai aka ce akwai gyara, malam mai tafsiri ya gyara, shi ma alhaji ya karbi aran biro ya daidaita tabaran sa, ya samu wani wuri ya soke. To kenan baka korewa kanka jahilci, dole sai ka samu ilimi na addini. Ilimi na addini shine daraja ta kololuwa da ake so a samu. Saboda haka matashi, matasa, a duk inda kuke,
muna so mu gan ku rule number 1 kaida ta farko kun makalkalewa malaman sunna kun duƙuba ka'in da na'in wajen neman ilimi idan suratul fatiha da kake karantawa a sallah tana da tangarda kada ka damu samu malamin da ya iya karantawa da kyau samu wani alaramma da ya iya karanta surar da kyau kullun ka je a koya maka aya daya duka ayoyin ta guda 7 ne a cikin kwanaki guda 7 ka riga ka iya ilimi daraja ce ta kololuwa da dan adam yake samu malamai sun ce daga inda zaka gane daraja da martaba ta ilimi shine ilimi siffa ce ta Allah madaukakin sarki ya zaka ka gane wannan Allah madaukakin sarki in kana karanta alqur'ani mai girma zaka ga ya kira kansa da al-alim ya kira kansa da al-alim ina zaka samu wannan Allah ramma mu fara da suratul baqara sai Allah madaukakin sarki yake ba mu labari dangane da mala'iku قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ودري العليم الحكيم أشكي وانا آية دم لما مسلم جسوي اتباعي الله دي كنن علمي سبحة تا الله كذن شيء وس سبحة تا الله يا سامدرجة تقولوا أقوى سامدرجة تقولوا أبا wani wurin zaka ga Allah sai ya kira kansa da alim alim kamar inda yace alimul ghaibi alimul ghaibi washahadati wa huwal hakimul khabir ya sake cewa alimul ghaibi washahada alimul ghaibi fata'ala bai shirku da alimul ghaibi washahadati fata'ala am ma yushrikun ya sake cewa alimul ghaibi fala yuzhiru alimul ghaibi fala yuzhiru ala ghaibihi ahada wannan in ka karanta sai yazo da siga mubalaga maimakon ya kira kansa da alimu ko alimu sai ya kira kansa da allamu sifa mubalaga ka karanta wata aya mai kama da wannan a farkon karatun ka alarama qalu la ilma lana in innaka anta allamul ghuyub to kar matsawa gaba a sura sai ka je dadda bakin bura akwai wani allamu a can gaba is qala la a'lamu ma fi nafsi wa la a'lamu ma fi nafsik innaka anta allamul ghuyub yace qul inna rabbi yaqdhifu قل إن ربي يقذف بالحق علام الغيوب ولن علام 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 ده كي cikin wayannan ayoyi Allah madaukakin sarki malamai suka ce darajar ilimi da zaka gane girman sa da darajar sa shine ilimi siffa ce ta Allah madaukakin sarki bayan wannan ilimi siffa ce ta annabawan Allah madaukakin sarki ya zaka ka gane wannan Allah da yazo yana magana akan annabi Musa alaihi salam sai yace walamma balaga ashuddahu wastawa walamma balaga ashuddahu wastawa atainahu hukman wa ilma wa kadhalika najzil muhsinin yazo magana akan annabi Yusuf sai yace falamma balaga ashuddahu atainahu walamma balaga ashuddahu atainahu hukman wa ilma وكذلك نجزي المحسنين النبي ايوب الله يتي وانه لذو علم لما علمناه وانه لذو علم لما علمناه ولكن اكثر الناس لا يعلمون النبي داود النبي سليمان الله يتي ولقد اتينا ولقد اتينا داود وسليمان علما وقال الحمد لله الذي فضلنا على كثير من عباده المؤمنين idan ka karanta annabawan Allah madaukakin sarki gaba ɗayan su zaka same su masu ilimi ne kamar yadda Allah madaukakin sarki ya siffanta su malamai suka ce shi yasa siffa ta ilimi kowa yana son ta babu wanda baya son siffa ta ilimi ko akwai shi yanzu da mutane guda 5 suna tafiya sai kace Allah gafarta malam duka za su wayoyo ko ba za su wayoyo duka ba to amma idan kace jahili wa zai wayoyo ba ku an samu ba idan nazo na taba shi nace kai da kai nake jahili yaya ai yana wayowa in ya duka hannu ya dunkula hannu one blow kenan wannan yana nuna ilimi siffa ce
da kowa yana santa a duniya saboda sifa ce mai daraja shi yasa ba a iya batar da kai sai an mai da kai jahili daga sanda aka raba ka da ilimi to ka zama batacce an gama saboda yanzu ku lura da abubuwan da suke faruwa yanzu idan ba an mai da kai jahili ai yana maka hankali ba wai sai a ce maka wai ga wani wali wai ya bayyana a ɗakin wata mata ya faru ko bai faru ba akwai wali da aka ce ya bayyana a bidda a ɗakin wata mata ya bayyana a nan kefi a ɗakin wata mata ya bayyana a Bauchi yana zazzara ido a ɗakin wata mata ya bayyana a Zaria a Kusfa a ɗakin wata mata ya bayyana a Lagos a Agege a ɗakin wata mata ya bayyana a Labia a ɗakin wata mata a ɗakin wata mata to kaga da farko dai an mai da kai sakarai me yasa da ce an mai da kai sakarai to dakata naji yayi karama ya fito a ɗakin to in dai waliyin gaskiya ne me yasa bai fitowa sai a ɗakin mata mutane me yasa in waliyin Allah da annabi ne me yasa bai bayyana a masallaci ba me yasa bai bayyana a wani majalisi ba sai a ɗakin mata mutane na faɗa musu ran da na je Bauchi na ce ba matsala ban hada shi shiga ɗakin matan mutane ba amma dai ni ina ba shi shawara kai ya kuskure shiga ɗakin matata wannan shawara sai na ba shi kuma ya ce ba hanga ba ga fili ga mai doki ran da ya kuskure ya bayyana ɗakin matata kaga wannan sai an mai da kai jahili baka san addini ba kamin a maka wannan in ba an mai da kai jahili baka san addini ba ya wani kawai zai zo ya ce ya gafarta maka wai kawai mutum ya zo ya tsaya wai daga nan zuwa nan na gafarta muku duka zama yan aljanna ko kuma saurana nan ku jira sai na sake dawowa wai shikenan wayanda aka ce an gafarta musu su ta tsalle suna murna wai wayanda aka ce su jira wai su kuma su fashe da kuka ana Allah sarki ku yi hakuri abun rabo ne yanzu in ba an same ka jahili ba zai yi amma wannan an samu wani wali ya je wani gari wani malami wai shi wali ne aka kawo masa abinci a nan cikin jihar Borno wai sai ya ce wai ba zai ci ba aka ce mai sace mu auliya wani Allah ba mu cin abinci garin yana kusan tsakanin bodar jihar Gombe da jihar Borno ba ku cin abinci ya ce ba mu cin abinci aka ce ya kuke rayuwa ya ce eh to ni a shekara nakan ci rogo sau daya amma shi ma rogon wanda wuta bata taba ba aka ce Allahu akbar auliya wani Allah Allah ya kara wa shehu karama sai ce to amma akwai karama da nake da ita ni in na ci tuwo na rage to duk wanda ya ci sauran dan aljanna ne to kuma garin nan an samu mutanen kirki da yawa ina so a samu yan aljanna da yawa ba zan ci abincin ba amma zan bi kowane kwano in yi loma daya tak kwanukan tuwon sun fi 40 wai sai aka tsaya ana kallon shi Allah babaki shikenan sai ya biyo layi kowane kwanan tuwo sai ya danna katuwa loma da yankan nama ɗaya sai ya tura ya haɗe ya ce kun gani loma ɗaya na yi ɗaya sai ya sake tsallaka kwano na gaba sai ya sake danno kan wata loma sai ya tura sai ya haɗe ya ce kun gani ɗaya wai kuma ƙarshe wai kowa ya ɗauki kwanan tuwon sai ya tafi gida wai sai ya ce Allahu akbar wani abu sai wani wallahi loma ɗaya yi loma ɗaya ai loma ɗaya ne a wannan kwanan ne bayan wannan kwanan ziyarisi ana za kwano yayi daya ana za kwano yayi daya additional kwano yayi daya 1 plus 1 plus 1 plus 1 plus 1 yanzu idan ba an mai da kai jahili ba ya za a yi maka wannan daga sanda aka mai da kai jahili yanzu in banda jahilci ya za a yi mutum ya samu kuɗi ya kashe kuɗin shi sannan sai ya je ya samu malamin duba wai ya ce wai a taimaka mashi da maganin rariyar hannu wai in ya samu kuɗi ba su zama kuɗin ba faɗi suka yi ba kashe waye ya dinka babban riga ya ce fade ya yi wa mata hidima wai kuma wai in ya samu wai ba su zama a taimake shi da maganin rariyar hannu malamin dan ya raina mar hankali sai ya ce kawo hannunka in ya miƙa hannun sai ya masa rubutun banza da wofi ya ce to lashe sai ya lashe sai malamin ya ce to 10,015 sai ya ƙara cire 10,015 sai ya bada rariyar hannu ta ragu ko ta ƙaru kaga da a ce yana da ilimi da ya san kafintoci suke da maganin rariyar hannu ya je su masa asusu
ya rinka zubawa a ciki yaga kudin zasu taru ko ba zasu taru ba wannan duka ba a samu nasarar sa ba sai da aka mai da mutane jahili aka hada su karatun addini shi yasa yanzu aka samu dan boko anan Abuja ya kai matsayin permanent secretary a sikel na federal government albashin sa watakila ya doshi naira miliyan 1 a wata ake biyan shi albashi ga katuwan mota ga katan office ga tile ga tarazo ga split air condition ga refrigerator an cika da kayan zaki ga one seater two seater three seater ga leather chair ga motar gwamnati ga amma wai kuma sai ka ganshi ya shiga wani lungu ya je wani kauye ya samu wani boka shi in zai karya da safe sai an hada mai shayi mai kauri da madara da obalti da bombita sai an hada masa kwai da omelette sai an hada masa kidney da liver sauce a hada masa da coca oats sannan zai yi breakfast shi wannan dumame yake ci bokan a kauye ya sha koko shi wannan da permanent secretary bai shan ruwa sai swan water ko paro ko ragolis ko eva ko mai iyali ko paradise ko shi kuma wannan ruwan drum yake sha ya rayu wannan ya wanke rigarsa kalkal ta sha su tati shi kuma wannan bokan wandan sa yayi sifirin amma wai saboda tsabar rashin hankali kun san me ya kai shi wajen bokan wai bokan ya taimaka mashi ya samu duniya duniya ya je ne ba wajen wannan bokan yanzu da Allah ya zama jahili ba wannan zai taba yiwa shikenan boka ce babu matsala za ka ƙara samun girma da daukaka sai ka masa wata addu'a shafi bakwai yace to wannan sai kai tsayuwar wata kanka kasa kafafunka sama sannan ka karanta famanin sa kace yace to idan ni da iya tsayuwar wata har igara da takarda shafi bakwai boka ce ba matsala akwai wanda za su yi kawo naira 250 kuma sai ya kirga ya bayar akwai dan bokon da yaje wajen boka saboda bokan ya dana masa hankali wai sai aka ce yaje ya samu bahagwan bera wai bera amma ba hagu kaji wani ne rashin hankali ba hagu bera tace Allah gafarta mallan ya san samu ba hagu bera ce ba matsala muna da wanda za su samu kawo 1500 kuma ya kirga ya bada akwai wanda aka ce samu kwaguwa wacce bata karya ba ya salam saboda an samu me an samu jahili kuma kusa abin da zai kara baka haushi da wannan jahili yana zaune tare da bokan bokan yana bashi labarin abin da zai faru wata uku mai zuwa sai ya dauke wutar lantarki sai boka ce inna lillahi sai fara laluben ashana wai bai gane cewa da bokan nan ya san abin da zai faru wata uku masu zuwa ai ya kamata ya san abin da zai faru minti uku akalla masu zuwa ya kunna fitila saboda ya san sauran minti uku a dauke wutar lantarki idan Alhaji ya ce ya ranka dauke wutar lantarki ya ce ranka da ɗaya sauran minti uku ai black out ka san mun muna hangen abin da za a yi nan gaba minti uku na cika on zero sai aka dauke wuta kaga sai ka sa ran ya san abin da zai faru wata uku amma bai san me zai faru minti uku masu zuwa ba kuma ya baka labarin abin da zai faru wata uku masu zuwa kuma ka yadda me zai kawo wannan in ba ka zama jahili dibgagge da kiki ba yanzu idan ba a mai da matasa jahilai ba ku lura da yadda malaman bid'a suke yi yanzu malamin bid'a sai ya zo garin nan da alkebba sai ya goge ta ko bai goge ta ba sai ya tsaya sai ya rinka karanta muku karamomin iyayen shi yace baba na mahaddisin qur'ani ne kaka na hafizi ne kakan kaka na hafizi ayana guda 40 duka hafizai da bazawara da mai aure duk hafizai yanzu ma wai har da yan shekara uku ko wai karamata kai yanzu ma akwai yan shekara uku wai ita ma ta haddace qur'ani bata iya magana ba wai amma hafiza ce ba bata fara magana ba wai amma ta zama hafiza to tambaya nan gurin Allah gafarta mallam in dai akwai adalci me yasa kai ka tare ƴaƴanka a daki har yau gashi ka ce wa duniya wai kana da yan shekara uku bata ma iya hadda ba amma ka koya mata qur'ani daga bakara zuwa nasi ta haddace ko magana bata iya ba to ya akai ka bowa ƴaƴanka kake koya musu qur'ani ƴaƴan talakawa kuma ka dauko su karatiya musu kowa tarbiya waya sai ka ce inyamurai kace su ta zikiri sai an ce musu mahaukata akan titi akwai gaskiya a cikin wannan harka tunda dai kai ƴaƴanka ka ce hafize ne karatiya wa da yara karara duk da mun san damfara ce da 419
amma kana ta zagayawa da su kana cewa alrammomi ne shine karamar gidanku dan me baka ba ƴaƴan talakawa wannan karamar ba su ma su rinke haddace qur'ani amma ƴaƴan talakawa sai kace musu fita zikiri sai an ce ku haukace kawai a ratayawa yaro tarbi a wuya da tuntaye sai kace in yamuri yana tafiya yana Allahu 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 akwai gaskiya cikin ba kai kama da ƴan siyasa ba da suke kwashe ƴaƴan su su kai turai karatu su mai da ƴaƴan talakawa ƴan banga kai ma ka mai da ƴaƴan talakawa ƴan banga ka mai da su mawaka wai iya abin da za a yi shine a zagi ahlus sunna a zagi malaman ahlus sunna kuna jin dan mutun ya zagi malaman ahlus sunna muna da bakin ciki muna da damuwa ai dan ka zagi malaman sunna mu bamu da matsala kai shari'a da su gaban Allah baka mana laifi ba mu in kana so kai maganin mu aya zaka kawo ko hadisi ka kama hujja kan abin da muke daga lokacin da muka hada su da bango ba su da aya ba su da hadisi mun musu hands up hands down to daga nan ne da abin ya gagara yanzu sai aka bar sai dai mahaukata a gari yanzu mahaukata aka bari mutun ya dauki qur'ani ya dora akai ya ce ya Allah kar ka bari in sauke in ka bari na sauke ya Allah ya Allah in yan izala ba kafurai bane kami in sauke qur'anin nan Allah kai dugudugu da ni Allah kai dugudugu da ni Allah so naji na dora qur'ani akai na ce ya Allah in izala gaskiya ne Allah ka halakar da ni sai na sauke qur'anin Allah bai halakar da ni ba wannan shi yake nuna na kawo hujja wannan shi yake nuna izala ba gaskiya bace idan ka ce wannan hujja ce ai wannan hujja kafiran makka suka fara kafa irin wannan hujjar hujja ce ta kafiran makka da ba su da hujja gaba daya sai suka dawo kai irin wannan hujjar su qur'anin ne ma gaba daya suka ce in gaskiya ne qur'ani Allah ya daga da su wa iz qalu allahumma in kana hadha huwa al-haqq min indika huwa al-haqq min وَإِذْ قَالُوا اللَّهُمَّ إِنْ كَانَ هَذَا هُوَ الْحَقُّ مِنْ عِنْدِكَ فَأَمْطِرْ عَلَيْنَا حِجَارَةً فَأَمْطِرْ عَلَيْنَا حِجَارَةً مِنَ السَّمَاءِ أَوْ ائْتِنَا بِعَذَابٍ أَلِيمٍ أَلَّنْ يَا هَلَكَ الدَّسُوءُ وَمَا كَانَ اللَّهُ لِيُعَذِّبَهُمْ وَأَنْتَ فِيهِمْ وَمَا كَانَ اللَّهُ مُعَذِّبَهُمْ وَهُمْ يَسْتَغْفِرُونَ كَافِرَيْ سُكَ سُكَ سَامُ مَنْ اللَّهُ صَلَّى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمَ annabi yana karanta qur'ani suka ce ya Allah in dai wannan qur'anin da ke hannun Muhammadu da gaske kai ka saukar da shi ya Allah ka mana ruwan duwatsu kamin mu barurin nan to sai Allah bai musu ruwan duwatsu ba kenan qur'anin da annabi Muhammadu yake karantawa ya zama ƙarya kenan qur'anin annabi Muhammadu ba gaskiya bane da ka daura qur'ani ka rantsa ka ce ya Allah in yayin zala ba kafurai bane Allah ka sauko min bala'i sai bai sauko da kai maka da bala'i yanzu ba wannan shi yake nuna izalar ta zama ba gaskiya ba ba gaskiya take karantarwa ba da kafiran makka suka ce in qur'ani gaskiya ne Allah ya musu ruwan duwatsu daga sama kamin su bar gaban annabi kuma suka tafi gidan lafiya Allah bai taba su ba bai musu komai ba ya ba su abincin dare ya ba su breakfast da lunch da dinner suka ci gaba da miƙe kafa wannan ya nuna qur'anin annabi Muhammadu ƙarya ne me Allah yake bukata da sai ya halakar da kai yanzu me Allah yake bukata sai dan karamin alhaki a wajen me Allah yake bukata da sai ya halakar da kai me yake bukata da sai ya halakar da kai yanzu Fir'auna shekarar sa nawa yana iskanci ran da ya fara Allah ya halakar da shi ba shekaru yana yi ba annabi Musa yayi addu'a Allah ya halakar da Fir'auna Allah ya ce na ansa sai dai akai shekara 40 kamin Allah ya halakar da Fir'auna wannan shekaru 40 da akai ana dan jiran sa wannan ya nuna ya sha ina amma sun kare ko ba su kare ba yana ina ya tafi ina ba ku ce jahannama ba ha tsoro kuke ku ce fir'auna ya tafi jahannama ina ya tafi annaru yu'raduna alaiha annaru yu'raduna alaiha ghudwan wa 'ashiya in kiyama ta tsaya fa ويوم تقوم الساعة أدخلوا
آل فرعون أشد العذاب. دعك كرشي فرعون يا تفي جهنم وكم يا تفي جهنم وبا. الله سركي. أشي كبداي. أما هذا ما يقدر ناكل نافع إن جابي كهان كلي شيبة يا داري كنا ده هانكلي. بيه كوينا يا دا. أبي كتبة غني يا دورا أرزش. بيه يا دا. شيرة يا بيه يا دا. يا دا يهان كي تصير على كبر سيبا ده مثال مثال هذا. أشي كبداي تفي. Idan kana so kai maganin ahlus sunna hujja zaka kawo aya zaka ja hadisi zaka ja da ka ja aya ko hadisi ka gara ma da mu sai mu ce total submission and total surrender ko ba gama ba an riga an gama kai ku saurara ku ci ba da rantsuwa ake tabbatar da hujja ba ba da rantsuwa kawai idan zai wallahi tallahi bilda fadilan da annabi ya taba yi haka domin ya kafa hujja a musulunci ana karanta kafa hujja ne da me da aya da hadisi to aka ramaka Allah me yasa kai kuma ka tattara ayi mutane ka bai da su sa karkaru a cikin gari yanzu sai aka bari tun da manyan maluman mun hada su da bango sun gagara ba da ansa sai dai a turo mahaukata ko a turo mawaka ko ba su ake turowa gemun da baya zikiri ya zama gemun masara Allah Allah akbar Allah Allah akbar gemun da baya zikiri ya zama gemun masara ya zama gemun masara yara ku kama shi guja Allah Allah akbar Allah Allah manzo ya ce zikiri ni ma na ce zikiri sama'u na yin zikiri kasa tana yin zikiri mala'iku na zikiri da aljanu na zikiri akwai tana yin zikiri babu tana yin zikiri wanda bai yin zikiri shaytan attare da shi awarware matsala baka warware matsala wato wanda ba yin zikiri wa shedan attare da shi gaskiya ne amma zikirin na sunna me zikirin bid'a tare suke da shedan ko ba tare suke ba yanzu kuna ji wannan fa aka zo kusa da gidan mataimakin shugaban majalisar malamai na kasa Sheikh Yusuf Muhammad Sambari ga cikin wai an zo kusa da gidan shi wai bari a tada kura wai a bata wa ɗan izala rai kawai shikenan wai aka debo yara suka taho ana tada kura bangade ba wai sai aka zo ana tada kura ana gidan da babu gausi gidan mu na hukai ne to gidan da babu gausi gidan mu na fakai ne to gidan da babu sunna ba to a ci dadi lafiya a zauna lafiya ko ba zauna lafiya ba ku rike gausi ku ban mana Allah mu ba mu da matsala a ci gausi mu rike annabi Muhammad sallallahu alaihi yanzu kun ga yi taro na maulidin iyasi a Sokoto bara yanzu ba ne yanzu haka ana yi a Niger haka ne kun san wani abin da zai ba ku mamaki wai ba a yi na Sokoto sai aka rinka cewa taron da muka yi yahi taron aikin haji aikin haji miliyan 2 da rabi suka ci mu kuma miliyan 3 muka yi maulidin gausi to ban gane ba wai an yamma da kare naji kun yi taron da yafi taron aikin haji kun tai maulidin gausi yawan ku yafi waɗanda suka je Arafa da Ka'aba kenan a wajen ku da Arafa da Ka'aba da gausi wake gaba ba a sama na ba a wajen gausi an je miliyan 3 har yafi taron Ka'aba kenan da gausi da Ka'aba wa yafi wani a wajen su wa suka fi ba muhimmanci da aikin haji da maulidin in yasi wanne fi muhimmanci a wajen su to tambaya ta gaba shine me yasa ba ku irin wannan taron a maulidin annabi Muhammadu ba
ko sun taru miliyan uku a maulidin annabi Muhammadu sai a maulidin wa kenan da shi da annabi Muhammadu wane ne a gaba ba ku an samu ba matasa ku tashi tsaye ku nemi ilimin addini mu samu alrabomi a cikin ku mu samu mahaddata hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin ku mu samu fuqahu a cikin ku mu samu maluma masana harshen larabci a cikin ku mu samu maluma aqida a cikin ku mu samu maluma masana kowane fanni na addini da wannan ne zamu samu kaiwa ga shi abu na biyu karatun da ake kira karatun zamani shi ma kada ku bar shi a baya muna da buƙatar likitoci a cikin ku haka ne ko ba haka bane muna da buƙatar unguwar zomomi mata a cikin ku ku zagaya jihohin mu na Najeriya akwai jihohin da mace in za ta haihu namiji kuma ba musulmi ba shi zai karbi haihuwar wai namiji ba musulmi ba katan arna ya zura hannu a farjin matar ka zai karbi haihuwa kuma wai sai an gama wannan kuma daga baya ta sa hijabi kai kuma ladan ne a masallaci kazo kana lawa gabar bai wani arna ya sanya hannu a farjin matar ka karbo jariri an yi asara ko ba yi asara ba matasa ku tashi tsaye ku share mana wannan hawaye muna so a samu medical doctors da yawa a cikin ku yanzu ku kalli Najeriya likitoci musulmai guda nawa imamu na Shafi'i tun a zamanin sa yake cewa daga abin da ke damun shi waɗanda ba musulmai ba sun tafi da ilimin likitanci tun zamanin imamu na Shafi'i yake wannan complaint din shi yasa imamu na Shafi'i medical doctor ne menene medical doctor likita ne imamu na Shafi'i daga abin da ke damun shi a zamanin sa in ka kalli ko a daular Umayyawa da ƙarshen daular Abbasiyawa da dama daga cikin likitocin da aka yi a lokacin ba musulmai bane daga cikin sakaci da wannan al'umma take da shi akwai samar da likitoci musulmi kuma muna da buƙatar samun likitoci musulmai muna da buƙatar samun injiniyoyi musulmai muna buƙatar samun injiniyoyi masana harkar sarrafa ruwa musulmi sai ka samu garin musulmi yana dauke da wajen mutum miliyan 3 ko 4 amma masu sarrafawa garin ruwa ana sha duka ba musulmi bane ayi wa musulunci adalci ba yi wa musulunci adalci yare just language hadisi ingantacce na cikin sahihu muslim manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana samun wasiqu daga wajen yahudawa a sahabbai ba wanda yake yahudanci sai an nemo wanda zai karanta ba yahudi in annabi zai rubuta reply ba wanda iya sahabbai sai an nemo ba yahudi ya rubuta reply annabi ya ce bai kamata a ce muna bari yahudawa na sanin sirrin musulunci ba dole mu samu musulmin da zai koyo yahudancin annabi ya kira zaid ya ce ya kai zaid a ta'arifu lugatar saryaniya ka iya yaren yahudanci a wata ruwayar a ta'arifu lugatar yahud ka iya yaren yahudanci ya ce ban iya ba ya rasulullah annabi ya ce maza izhab fa ta'lim maza ka je ka koyo a madadin mu ba za mu zauna ba wanda iya ba yare saboda rubuta wasiqa da ansa reply ya rada kayan sai tafi makaranta ya je karanto me ba ku an samu ba qur'ani sunna fiqhu me je koyowa language ne yahudu yahudu language ya je koyo to da yake mai kafin kokalwa ce ga addu'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace fa ta'allamtu fi sab'ati ashar ayyama yace a kwana 17 ya haddace yaran yahudawan gaba daya shi a wata ruwaya yace fa ma marrat bi nisfu shahrin hatta ta'allamtuha rabin wata bai shude a kaina ba sai da na iya yaran yahudawan gaba daya shi kwana nawa ne rabin wata abai a kwana 17 hatta tsuniya zai iya da yaran yahudanci ya gama da yaran gaba daya ya zama farfesu a ciki bukatar musulmai zuwa ga likita yafi bukatar su zuwa ga wanda ya iya yaran yahudanci bukatar musulmai zuwa ga mata unguwar zoma bukatar musulmai zuwa ga nas bukatar musulmai zuwa ga lauyoyi bukatar musulmai zuwa ga injiniyoyi bukatar musulmai zuwa ga masana tattalin arziki ya mafi bukatar su zuwa ga likitoci duk waɗannan fannonin rayuwar dole mu samu waɗanda za su wakilce mu su karanto ba wasu ne kuma za su wakilce mu ba ku matasa ku kuke da wannan damar ku ne nauyi bai nauyi yawa akan ku ba kwakwalwar ku tana nan garariya garau yanzu ana cikin wata irin duniya ana cikin duniyar ittisalat ana cikin duniya ce ta information technology ittasil wala tantakil ka sadar ba tare da ka motsa ba wannan ita ce duniyar da ake rayuwa a ciki dole sai mun samu inda za su je su zame mana software analyst sai mun samu inda za su zame mana networking administrators
sai mun samu wa'anda za su karanta mana dukkan wani bangare na information technology wa'anda zai zama ana sarrafawa yanzu wannan hasiyar da muke dauka muna bugawa daga ina ake kawo ta in kaje ce na engineer secondary school ne suke yin ta engineer secondary school mafiya yan kananan hasiyar da ake yin nan na'am da yake ba musulmai ke yi ba ita kanta hasiyar din za ka ga fasika ce saboda ba musulmai ne suka yi ta ba haka dai ko ba haka bane kamfanonin tsare-tsaren duka yanzu idan ka buga wani waya sai aka yi rashin sa'a yana wurin da ba service ko yayi tana kashe ai computer za ta ansa maka ko da muryar mace ko da muryar namiji ba ku ansa mun ba idan duniya da gaskiya muryar waye kamata a saka to amma da yake ita kanta hansar din fasika ce saboda ba musulmai ba su suka yi ta ba balle su musuluntar da ita to sai aka samu matsala kana bugawa sai ka ji muryar wata mata mai zaki tana the number dial is not available at the moment please try again later ai in duniya da gaskiya wani kato za a samu a sa muryar sa kana bugawa yace the number dial is kenan matasa akwai bukatan tashi tsaye ko ba bukatan tashi tsaye ku kuma masu hannu da shuni ku rinka taimakawa matasan nan wajen karatu gwamnatoci ku taimakawa matasan nan wajen karatu ƴan siyasa ku rinka daukan matakin taimakawa matasan wajen karatu ina maimaitawa da bakin ciki mutun ne ya taso daga kudancin Najeriya alhamdulillah musulmi ne ya zo arewacin Najeriya nan Kaduna yace a saba masa yara ƴan arewa guda 200 zai dauki nauyin su har su digiri ban tsammanin anan arewa akwai wanda ya taba yi wa yaran mu haka haka dai dole sai kun shigo ciki sai an samu society ta shigo ciki an tallafa idan aka samu yaro a anguwar ku ya samu admission a jami'a ku jama'ar anguwa ku rinka lura da shi kuna din taimaka mashi kai ya kamata a ce duk masallaci na juma'a halin yanzu ku yi education committee akwai su a coci-coci ko babu akwai ni kaina a jami'a nayi karatu da yaran da coci ce ta dauko nauyin su tun daga kudancin Najeriya suka zo karatu ko hutu ba su zuwa da an bada hutu su za su nemi syllabus na semester mai zuwa su fara karantawa na'am kuna so ku ce mun masallate ba za su iya haka ba duk masallacin mu na juma'a ayi committee ai nemi taimako a hada kudi ai sanarwa a masallaci bana wannan masallaci a nan karshe muna so za mu dauki nauyin yara guda biyu su karanto likitanci muna son ƴaƴan talakawa wanda ya gama secondary ya ci GCE dinsa WAEC dinsa yana da 5 credit including maths and english kuma science subjects to ya kawo bana takaddusa za mu nima masa admission idan an samu yara goma sun kawo ai screening a dauki guda biyu ƴaƴan talakawa ne ba mai alaka da su za a taimake su kawai dan Allah da islam a samu wasu su je su nemo admission ba za a rasa ba karshi za ku yi neman wasu admission in ta gagara ku tura su mai gaskiya da su duguri a can headquarter wato ainihin wato ainihin abin na headquarter in akwai wani chairman ko wani SA ko wani advisor kaddara ku rutsa da shi ya je neman wasu admission sai a je jami'ar Bayero ko ABU Zaria sai a samu admission wannan yaro masallaci ne ya samu masa admission in admission ya shiga nusa a ce to za mu biya ka kuɗin rijista a dauki kuɗi a bashi a ce ka je kai registration ya je register ya dawo rayuwar shi semester za ta fada ka gaya mana in ya gaya mana ranar in ta zo mu sai masa katuwar jaka da zai hada kayan sa a ciki mu daddinka masa yan jamfofi ko kala uku mu bashi kuɗin handout da wasu textbook da zai saya mu auna masa shinkafa da carton na taliya da carton na indomie da crack na kwai da gwangwanin madara da obalti da gudi-gudi da mu hada mu ce maza ka je a ci gaba da dausawa idan semester ta tura sai mu tura ladan mu ce maza ka bi shi mu hada ya 15,000 mu ce je ka kai masa kawai dan ladan yana makaranta kawai sai ga ladan lafiya ya ce masallaci ne suka turo ni ya karatu ana fito ka kara dagewa madadin al'umma ka kake yi ko je na ji liman yana addu'a yana Allah ka taimaki dan ladan kaka kunyata liman ya ce bazan kunyata ba a ce rike wannan a ci gaba da dausawa da Allah wannan zai gamo karatu ya dawo ya zama director a Abuja ku je kuna masa maganar musulunci ya rinka muku kallon hadarin kaza yana daga allan kafada yana turanci iskanci zai yu ku je ofishin shi kuna magana islam yana you see you know
ino zai dole saurare ku to amma yana karatu ba ku taimake shi ba sai tsoho ne yake ta kokari sai da ya zama ta director a ma'aikatar aikin gona wai daga nan karshe kawai kuka cika boss boss da dattawa wai an je wajen office shi to dan ladi kai dai dan mu ne da baban ka muka yi wasan kasa wallahi sai karkaru yake ganin ku ba zai saurare ku ba in kaga ya taimake ku karfin imani ne kawai sai taimake ku ku taimaka wa matasa duk sanda matashi yake neman ilimi ku tsaya ku taimaka ku ga cewa ya kai gaci wahala ba ta sa ya gudu ba yaran mu nawa ne ga sunan sun gama secondary suna da result mai kyau an rasa wanda zai taimake su tafi jami'a su karatu karshe sai ne su kama yin acaba kuna jin acaban ma yanzu ga wasu matsiyatan gwamnati da suka leka suka ga yaran musulmai ne ke sun fara kafa dokan hanawa abin da yake faruwa a Jos a halin yanzu yaran musulmi yaro sama da yaro 18,000 da aka hada da kukur yara wajen 20,000 da wani abu an hana su aiki da mashin da jami'an tsaro sun ga mutum akan mashin da ranar Allah su hauki da duka yayin sun kare kai kadara ma an ba mu mitai kudanci suna can yayan suna jami'a namuna a caba in aka shekara 10 nan gaba suwa za su zama bayi mu za mu zama kosu za a fasa karatu a jami'a dan kun daina zuwa ne za a fasa aikin gwamnati dan kun daina ne kenan akwai bukatar ku tashi ku taimaki kanku da kanku shine wajibi bayan wannan matasa akwai sana'a in baka samu tafiya jami'a ba samu sana'a kai kar kai da ka zauna zaman banza qur'ani bai dana zaman kashe wando ba alaran ma as-suratul mulk Allah yace huwa allazi ja'ala lakum al-ardha zalula famshu fi manakibiha وكلوا من رزقه وإليه النشور الله يتي هو الذي جعل لكم الأرض ذلولا الله شي يسني أمكو كسا تزمه رريا غتا الله يتي فمشو كتفي في مناكي بها أشكل سننتا أدور جكا أتفي كاسوا أنوسا نيما أبدا أزاق يا أفرمز أينجي الله أتفي أبزو كوا يجي نيمو دم كاسوا دنكالي تبي سارو دنكالي dan makani tafi tsaro makani dan atamfayi kano kaje ka saro dan magi dan kawai tafi je ne mu ji Allah bai da ka zauna ba domin kaida aka ce famshu sannan fakulu kai ba kai famshu ba sai kace fakulu zakai akwai gaskiya a ciki shi yasa yanzu ga matasa nan saboda ba sana'a ba aikin yi kowa ya kashe zuciyar shi bai so ya wahala shiga Abuja kaga shegantakar da ke faruwa akwai inda zaka je ka samu matasa sun yi layi mata ke zuwa su dauke su kai wata tsoho hajiya tana da kudi bata da matsala kawai sai ta samu wani matashi ta rinka ciyar da shi tana tsotse shi kamin a dade kawai sai kaga idan yaro ya fara komawa kore kore sai kace yana fama da shawara kuma wata tsoho guzuma sai ta murkushe shi matasa fa su yi layi mace ta zo da katuwar mota matar wani babba ce bai da lokacinta shi ma can zinare yake saboda haka ita ma nan sai ta tai kawai su zo suna duduwa wai mata sai layi wai mace tana jujuya shi akai tana duduwa wai za ta dauka ne ta tafi iya mata wata ta fi san dan gajere da ya kama kasa wata ta fi san dan dukurkuri wata ta fi san wani dan jinjina baba mai dan nauyi haka wata ta fi san dan dogo mara duwawo mai shanyayyen ciki wai shi kenan sai ta dauke shi ta kai shi shagalinku a hada masa girki a shagalinku restaurant ya cika cikin shi sannan ta wuce da shi sharatan ko nafkon ko agura ko madugu ko wani abu wani cikin hotel na Abuja ta je ta kwana da shi da safe ta bashi kudi shi aikin sa kenan sai karshen wata ya dinga sabuwar galila wai ya je kuma kauyen su yana rarraba ido ana dan ladi ya ce ai muna shanawa a Abuja muna lokacin da wata tsohuwa ta kakaba ma kanjamau zaka san kana shanawa a cikin gari wannan ya kawo majiyata ƴan luwadi suna ta lalata mana matasa yanzu yadda ake kama karo hotel haka ake kama saurayi hotel a nan Abuja haka ne kawai wani katu ya dauko shi ya aje shi a hotel yana zuwa da daddare yana murkushewa wani katu akwai wanda aka cire wasu firin din ta kai
daga nan kai shi ba ya tsaya masa duwawu an rasa asibitin da za ka shi sai an fi da shi wuce yanzu da kaji yaro an ce maka matashi yana zaune a Abuja baka san sana'ar shi ba sana'ar da yake bai komi amma kaga ya sai wata 8206 ko wata 8307 ko ya sai wata ihala yana zuwa yana dan shadawa yana galila kai ya saurin baka sha'awa in ka bincika sai a ce ma dan suduka ne sai ka ji amaryar wani matsiyaci cikin matsiyatan Abujan nan suna nan sun samu kuɗi ba su da imani wani na shan jinin mutane wani na shan farfesun mutane wani na luwadi da yayan mutane duk me ya jawo muku wannan matasa rashin sana'a kun ki ku tashi ku yi aiki ku dogara da kanku kai ku saurara ku ci tarbiyar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba yara a zamanin sa tarbiyar dogara da kai ne sayyidina Umar dan Khattabi radiyallahu anhu ya shiga wani masallaci yayi sallah sai ga wani yaro bayan an gama sallah yana nafila a masallacin Umar ya kurawa yaron ido bai taba ganin yaro karami kaman sa wanda ya iya sallah kaman yaron ba cikin natsuwa da kushi irin sallar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sayyidina Umar sai fasa fita da yaro ya gama sallah sai ya zo kusa da yaro yace kai yaro yace eh yace waye mai sunanka sai ya gaya mashi yace waye babanka sai yace babana ya rasu ni maraya Umar yace Allahu akbar ba matsala ina so ka taso ka dawo gidana ka san dai ni ne shugaban kasa ka taso ka dawo presidential villa ka dawo asaro daga yau ni ne babanka zan ci gaba da rike ka tunda babanka ya rasu yaro ya kai kalli sai na Umar radiyallahu anhu yace to in dawo gidanka kace yace eh yace zaka rike ne yace eh yace to yace zaka ciyar da ni in na ji yunwa yace ana fada maka gidan shugaban kasa kuma kana magana abinci yaro ya girgiza kai zaka bani ruwa in naji kishi ruwa yace ruwa jama'a ba mun ba su balle kai sai shiru yace to zaka warkar da ni in ban da lafiya yace a wannan bazan iya bazan da iya sama ma magani ko zai warkar da shi yaro ya kalle shi yace zaka gafarta mun ranar tashin alkiyama yace ina ni ina gafarta maka lahira kace gafara a lahira wannan ba aiki na bane ban iya wannan sai yace to in ba zaka iya wannan babbar ni ina da wanda zai mun wayannan duka sai namu yace waye zai maka wannan duka yace rabbul alamin allazi khalaqani fa huwa yahdi ba ba ya alaram allazi khalaqani fa huwa yahdi bai haka bai haka wallazi huwa yut'imuni wa yasqin bai haka bai haka wa idha maridtu fa huwa yashfi bai haka bai haka wallazi yumituni thumma yuhyi bai haka bai haka wallazi aqma'u an yaghfira li khati'ati yawmiddin yace ni ina da wanda zai mun wannan yace shine rabbul alami allazi khalaqani fa huwa yahdi wanda ya halice ni kuma shike shirye da ni wallazi huwa yut'imuni wa yasqini wanda shi yake ciyar da ni shi yake shayar da ni wa idza maridtu fa huwa yashfi in ne rashin lafiya shike warkar da ni wallazi yumituni thumma yuhyi wanda zai kashe ni sannan ya rayar da ni yace wallazi adamau an yi gafira li khati'ati yawmiddin wanda nake fata ya gafarta man laifuka na ranar tashin alkiyama saboda haka shugaban kasa aje a ci gaba da zama gidan gwamnati a ci dadi lafiya ni nayi gaba dadala zaka dara kai ne baba shugaban kasa ba mataimakin shugaban kasa ya haɗu da kai ci hadan asabe ya kana nan ashe ta taro kayanka akwai dan flat da na je maka gaman house ka dawo a ci gaba da harkoki ai da Allah zai shawarci baban shi kamin ya koma ashe dai tsohon yalalu ba ce na dan asabe a ce yau watan sa uku a asaro amma tarbiyyar da suka samu tarbiyyar dogaro da kai ka zama ka dogara bayan Allah bisa kanka baka dogara da kowa shi kake jira ya rike ka wannan zai yi ba sana'a bai yi wasai da sana'a kuma kada ku raina sana'a kada ka raina sana'a ka ce wai karama ce Allah bai baka babbar sana'a ba sai ka ce ba za ka yi karama ba ka lalace fara karamar sana'ar kamin Allah ya baka babba
yanzu ba saboda shegantaka wai yaro an ce je ya koyi tela sai ce tela ban gane ba yanzu abin da yake nufi yanzu kamar ni a ce dinki zai kawai in zauna kan keken dinki ina kikirkir kamar ina tuka keke to da yaushe zan yi kudi ban gane da yaushe zaka yi kudi ba amma fa ya iya keje ke ya iya maula yana ofishin chairman in chairman bai ganshi bai tsine chairman albarka tafi wajen kansila in yake ganin shi Allah ya isa ya wuce wajen SA in bai ganshi bai ce dama duk yan wuta ne mace ya haramun ya wuce wajen Alhaji babba in bai samu komai bai ce alhazan karshen zamani shi kawai abin da yake yake da kai kuma dan iskan karshen zamani an zauna lafiya ko ba zauna lafiya ba KJK kafanka jarinka duk wanda ka gani ranar tashi alƙiyama fuskar sa ba nama sai kashi ƙorangul ka ku tambaye kowa dan maula ne dan maula ne mara aiki kana laina tela annabi Idris tela ne annabi wa annabi Idris tela ne kana so ka ce min kafi annabi Idris daraja da kai da annabi Idris wa fi daraja idan annabi Idris ya yadda ya zama tela kai da me zaka rena sana'a tela hadisi ya inganta daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam annabi yace kana zakariya alaihi salam najjara annabi zakariya kafinta ne annabi zakariya me kafinta annabi nuhu alaihi salam kafinta ne annabi nuhu kafinta annabi daud alaihi salam makeri ne sana'ar kila yake kalmar sana'ar ma balarabi yace a qur'ani aka ganta wa allamnahu sun'ata labus وعلمناه صنعة لبوس لكم لتحصنكم من بأسكم فهل أنتم شاكرون الله يتي وعلمناه صنعة لبوس من كويا والنبي داود صنع ركيرة سلكي صنعة لبوس صنع ركيرة سلكي كنان كلمة صنعة كلمة مالا ربشيشي manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace ba kudin da dan adam sai ya samu a hannun shi su zama su alkhairi kamar wanda yayi aikin wahala da hannun shi ne ba yace annabi daud alaihi salam ya kasance yana ci da aikin hannun shi matasa ku tashi ku nemi sana'a kada ku rena sana'a ko mi kankantarta ku kama ta gangan ku rike ko sana'ar saye da sayarwa kasuwanci ayat da tafi kowace tsayi a Qur'ani mai girma akan harkar bashi da kasuwanci aka saukar da ita Qur'ani bai yadda da zaman banza ba bai yadda da zaman kashe wando ba iyaye kuma ku dauki matakin kowaya wa ƴaƴanku ilimi da ba su sana'a yanzu abin da yake faruwa a Najeriya abin da yasa kuka ga ilimi ya samu halin kansa a cikin ilimi ne ba sana'a yanzu idan an ce jami'a ta yaya dalibai guda 3000 abinda ake nufi an turo marasa aiki guda 3000 cikin gari haka ne ko ba haka bane saboda ba a hada musu da koya musu sana'a yanzu wannan NYSC da ake yi a dauko in ya mura daga kudu daga irgu akai ta sakoto ta koya musu zinata ya da kanjamau a dauki yar mutane musulma da hijabin ta daga sakoto akai ta inugu ba ta ganin yan uwa da dangi ta lalace ta koma mazinaciya a gurbata tarbiyyar al'ummar kasa da wannan aikin banzan da ake yi na shekara daya da gwamnati workshop ta bude yayin da ka gama jami'a kana gama degree a ce to NYSC da zaka yi hidimar kasa da zaka yi sana'a za a koya maka zabi sana'a da kake so ka koya in kace kafinta sai a ce mun bude wurin koyan kafintaci a karshe a tura ka can an dabe wani katon fili a wurin da koyar da kafinta in kace tela a ce mun bude bangaren karantar da dinki na tela da designing a gusa da shi ya can idan kace pakareza a ce mun bude bangaren koyan aikin pakareza a ibadan akai ka can in kace electrician a ce an bude aikin koyan aikin electrician a Borno mun bude wurin akai ka can shekara guda da zaka yi zama sana'a ake koya maka kafin shekarar ta kare ka zama professional carpenter ko carpenter sama ko carpenter kasa ko carpenter tsakiya kamin shekara ta kare ka zama kwadarren tela ka iya dinki ka iya design ka iya taka keken cinko ka iya police ka iya aikin sama da aikin kasa ka iya kwado da linzami ka iya kufta ka iya idan kira kike so ka koya akai ka in kira farin kare a kofa yama yadda ake tukunya idan kira bakin karfe a koya maka yadda ake kyaure da sauran abubuwa masu kama da wannan in electrician a koya maka wayarin shekara guda ka iya sana'a yayin da shekara ta kare
dan alaus alaus din da za a baka a tara maka sai a ce to kai da ka gama digiri yanzu ga ya shekara guda ka iya sana'a ga ka degree holder kuma ga ka professional tailor ga jarin naira 150 ka je ka sai keken dinki ka fara sana'a ka kamin ka samu aiki to wallahi da saboda rabin su ba za su nemi aikin gwamnati ba sana'ar za su nema su rike su debo su iyayen talaka su koya musu amma bai wannan ba ya zama an bata wa kasa lokaci an gurbata tarbiyar al'umma kuma an ce wai ana yi ne domin a samu hadin kan kasa kuma hadin kan kasar ya gagara samuwa kasar ta gagara haduwa ko ta hadu hadin kan ya gagara matasa kada ku yadda zaman banza ku tashi ku nemi sana'a ku tashi ku koyi aikin yi idan kuka yi haka Allah zai sa wa rayuwar ku albarka abinda ake bukata kai ma ka zama kana iya bada gudunmuwa cikin al'ummar ka wannan ne dalilin da yasa a taron seminar da aka yi aka kaddamar da shiri na musamman domin ba wa'azi kadai annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam yayi ba ba lahira kadai ya koya wa duniya ba bayan ya koya wa duniya lahira kuma ya koya wa duniya yadda za su rayu a duniya su taimaki rayuwarsu bisa wannan daga cikin aikin da izala za ta rinka yi a halin yanzu akwai koya wa matasa sana'a bayan wa'azi a baka qur'ani kuma ka koyi sana'a ku kalli yadda marayu suka yi yawa a cikin mu waye san iya marayun da ke cikin mu jiya muna magana da wani dan uwa ba marayu kawai ba a jiha guda ɗaya kawai jihar Katsina an yi census mata zawarawa ba wacce sake ta akai ba mijinta ne ya mutu ya batta da yaya an yi lissafi sai da aka samu a jihar Katsina aka samu mata 8000 wa'anda sama da 8000 wa'anda mijinsu ya mutu ya basu suna nan da yara ba san yadda za su rayu ba sama da mace 8000 to in ka zo Kaduna nawa zaka samu irin kashe-kashen da aka yi in ka je Plateau to mace nawa zaka samu to matan wata tana da yara 5 to yayin ka kirga su yara nawa zaka samu wayannan yara saboda rashin gata ba su iya karatu ba su iya zuwa makaranta ba su iya koyon sana'a in aka ba su su ma sangarcewa za su lissafi da aka yi da kididdiga a arewacin Najeriya kawai akwai yara da ke yawo suna bara akan tituna sama da yara miliyan 9 a arewacin Najeriya kwanan da muke magana da wani gwamna mummar wa'azi wa'azi ya ratsa shi yake cewa malam wato ina ji a jikina sai Allah ya tambaye mu ranar tashin alkiyama yace yanzu mutum zai haifi yaya guda biyu a jihata duka yayan mutum ɗaya ne duka yan jiha ne in wannan yace boko zai yi na gina masa primary school na sa masa bencina da fanka na dauka masa malamai da tsari na yi ina biyan kuɗi saboda ana turo giran yana da haƙi shi kuma da yaran sai yace shi musulunci zai karanta qur'ani yake so ya koya gwamnati sai in ce babu ruwa na da shi sai a bashi yana yawo yana bara ruwan sama na dukan sa har wani ciwo ya kama shi in ba sa abu ba ya mutu laifin sa kawai yace yana so ya koyi musulunci grade din nan da aka turo kamar yadda wannan yaron dan primary yake da haƙi shi ba wannan yana da haƙi ko bai da shi amma shi wancan an dauki matakin da za a inganta rayuwarsa shi kuma wannan saboda yace musulunci zai koya an watsar da shi community sun kyale shi yayyawo yayi bara yayi bara bai samu abin da zai ci ba ya zauna yayi kuka yayi kuka bai san inda zai sa kan shi ba idan ciwo ya kama shi bai san wa zai nema mishi magani ba iyaye sun watsar da shi anan kuma makarantar ba dadi yake ji ba anan karo na san malaman malamin da ya bugi almajiri malami ne fa an kawo masa dan mutane ya rinka dukan yaron saboda wai matan malamin ta aiki yaron da kudin su bata ta gaya wa malam malam ya dauka ya rinka dukan yaron bai daina dukan yaron ba sai da yaron ya mutu ya kashi yaron burus allahira saboda matar shi ta aiki yaron da wani dan kudi ya sayo mata wani abu kudin ya bata kuma wannan malami haka ya dauko dogon charbinsa ya zo ya samu iyayen yaron aka ce yaya yace kukan ku gode wa Allah godiya za ku yi wa Allah yaro ya samu aka ce me ya samu yace to ya mutu a makaranta duk yaron da ya mutu a makaranta zai ceci babansa da boshi da dangin su guda 40 da na tashi malgiya mu su tafi ko kuma iyaye wasu aka sai aka kama to alhamdulillah an ce a makaranta ya mutu mu kan zai cece mu kaga munafiki yayi kisan kai ya kashe dan mutane kuma ya zo ya yaudare su ya danna musu ƙarya ya raba su da Allah kuma ya dora su akan hanyar tafiya jahannama da tashi alkiyama ina magana da wani yake cewa yanzu ba abun ya fara sauki ya san wani malami irin wannan da kamin ya mutu
da kansa yake ba da labari sai da yake ciwon ajali ya kashe yaro uku cikin almajiransa almajiransa yadda ki yaro yaro ya mutu ya binne yaron a daji kuma ya ce wa sauran yara wanda ya kuskure ba da labari karshe ya aika wa iyayen fa yaro ya bar makaranta bai san inda yake ba ya kuma kashe shi ya binne shi a daji idan yaro ya masa laifi tsingaro zai samu guda biyu ya sa tsingaro daya a gefen kunnen yaron ya sa tsingaro daya anan ya rinka murzawa kunnen yaro ya fashe jini na zuba yaro na ihu kamar za a zara ransa ba inda zai kai kara uwar shi da uban shi suka kawo shi wai hanyar da ake neman Qur'ani kenan duk duniya da suke haddace Qur'ani ba su sha wannan wahalar ba sahabban annabi waye waye bi ta wannan hanyar ta ita ya haddace Qur'ani ne mu da muka haddace Qur'ani wannan hanyar muka bi kaga na Allah ramma ana zai sauka an yi gasar karatun Qur'ani ta duniya a jidda kasa mai tsarki da bakake da farare da jajaye da koraye in akwai wankan tarwada da wankan karfasa duk duniya aka abu akai gasar Qur'ani mai girma shi yazo na daya a duniya gaba daya ta duk duniya yayin da ka fada mun tsage da yazo ka fada mun dajin da yaje kiskali ruwa na dukan shi da yunwa aka ce ake karatu sannan kai uba ba kai Allah ya dora wani ya ciyar da yayanka da shayar da su ba alaramma waye yace a ciyar da da wa aka daura in ka haihu dawa aka ce ciyar da yaro ba su aya a suratul baqara ba mu kon mu sai da zakara mu yan izala wa alal mauludi lahu rizquhun wa kiswatuhun lahu rizquhun wa kiswatuhun bil ma'ruf pull stop Allah yace wa alal mauludi lahu Allah yace na wajabta wa wanda aka haifa wa da wane ne al mauludi lahu al'abu uba Allah ya raba aikin biyu uwa Allah ya ce ke zaki dau ciki ta dau ciki ta rinka rukuruku da shi wata tara ta sha wuya ko bata sha wuya ba da Allah ya ga dama da kai za ka rinka wa cikin mu ga tsayar ka wai ai ko da an sha mamaki yanzu kana jin ladan yana da cikin wata tara zai yi toshe kunne ya rinka kiran sallah da karfi ko limamin juma'a da suke zuwa da kudu ba shafi uku rana ta da dukan mutane ba su gama ba in yana da cikin wata tara zai zo ya rike ku yana Allahumma aqridaina anil madinin innan nasu gidanwa kuna ganin namiji kaman jarumi da za da rika masa cike zo haihuwa da kun sha mamaki duk yan agaje an goku sai sun danne shi kuma daga ranar an gama wallahi ba karawa ba wai ta ana bugawa mata gudumar mantuwa ba to ko gudumar rakano aka buga mashi ba a karawa kai kuma uba tunda baka dauki ciki ba Allah yace kai abin da ya dora maka rizquhunna ciyar da matar da dan da ta haifa wa kiswatuhunna da tufatantar da matar da dan da ta haifa kai Allah yace ka ciyar da yaron ka tufatantar da shi dan me ka dauki yaro ka kai shi wani wuri ka aje shi ka watsar da nauyin da Allah ya dora maka na ciyar da shi ka watsar da nauyin da Allah ya dora maka na sutura ka watsar da nauyin magani ka watsar da nauyin tarbiya ka watsar da nauyin sabulun wanka ka bar yaro ya tawanta garariya wasu yaran ma suka koma suna wanke-wanke a dakunan karuwai da wata hujja da wani dalili kenan irin wayannan yara dole mu nemo hanya da zamu taimake su in ba haka ba mun zalunce su ya za su yi su samu Qur'ani ga alalan ma yanzu yana ta koro aya hafizi ne na Alqur'ani mai girma bayan haka kuma graduate ne bayan haka menene graduate a jami'ar Bayero ya gama yau in an bashi gwamnan jihar Kano zai iya rikewa yau a bashi gwamna a jihar Kano zai iya rike office din duk wani file da ka sani yayi treated insa with due process komai ya tafi ne kuma gashi gangaren ne in ka kawo alaramman aljani za su iya zaunawa a yi musafa ba wai sai alaramman mutum ba in kuma ka ce kada nake bismillah samu wani ifiritu a zauna kenan ba haka abun yake ba za ka iya ka haddace Qur'ani mai girma kuma kana da aikin yi kana da wasu ilimunbuka da za ka iya rike kanka saboda Qur'ani ya daraja ya mutunci saboda an raina wa alaramomi hankali an ga ba su da aikin yi a ƙasar nan ina magana da wani gwamna sai yake ce mun wai ya ba wasu alaramomi
wai kwangila su sauke masa Qur'ani sau dubu. Sai da tsaya na ga wahalar karanta Qur'ani daga bakar zuwa nasi. Annabi ya ce akalla sai an yi kwana uku. Ko nuka karanta izuwa shi. Sai na ce Your Excellency to nawa ka biya shi? Ka biya su sauke sau dubu. Sai ce eh to da abun dai yanzu abun ya dan fara daraja. Da arha ake to amma yanzu abun ya dan fara daraja. Yanzu kowace sauka da muna biyan naira 80. Amma yanzu kowace sauka naira 200. Saboda haka sauka 1000 naira 200. Wai alalamomin soke masa Qur'ani sau 1000 zai ba su naira 200. Wai yanzu abun ya fara daraja. Wai da naira 80 suke biya sauka daya. Wai a karanta mai Qur'ani daga bakar zuwa nasi. Wai amma yanzu naira 200 suke biya. Shi kuma idan zai yi mitin na awa daya allowance din sa ya kai miliyan daya. A awa daya. Saboda mai karanta boko wayannan saboda Qur'ani suka karanta su kuma wai su sauke mai Qur'ani sau dubu duk sauka naira 200 an wulakanta Qur'ani ko ba wulakanta shi wani dan waya na gaya min wani alaran ma ya shiga halin kakani kai da wahala sai yaje ya samu su ƴan boko akan su taimaka mashi na san ɗaya daga cikin su kun san me suka yi da yaje same su a falo ya kawo kukan su da kwalaben su giya ce a ciki giya suke sha to alaramma ya same su ke sha shi dai ga kwalabe kai da za to taimako kake nema alaramma suka ce sai dauko kofi dan siyasa ne yana cikin siyasar kasar nan ko musulmi ne sai bulbula a kofi sai cika kofi sai dauko naira 20,000 sai hada da kofi yace to alaramma da kofi nan da 20,000 din tare suke in kana son 20,000 to shanye kofi ai rama yake haka ne ya dauki kofi ya bai san me ya sha ba kawai sai da to ka hanya ya fara tambaye su kuma suka yi ta dariya da Allah kudin nan wannan kudin da ake turo wa wanda haddashi suka yi Qur'ani wulakanci suka wulakanta mahaddacin Qur'ani daga dakin wasu aka samu shi kudin su waye na talakawa ne alaramma yana da haƙi ko bai da haƙi me yasa aka banzatar da shi aka ce bai da haƙi saboda bai yi ilimin da zai iya sanin haƙin sa ba balle karbi haƙi a matsayin sa na mahaddacin Qur'ani a dokar musulunci qualification din sa tafi qualification din wayannan da suka wulakanta shi ku je Saudiya duk wanda ya haddace Qur'ani digiri ake daukar shi aiki haka dai ko ba haka bane in Qur'anin ka san ma'anar sa a ce a baka masters masu karantarwa a masallacin Annabi a nan cikin garin Madina Haram mai karancin albashi a cikin su shine wanda ake biyan riyal 20,000 a wata darasi uku yake a sati riyal 20,000 riyal 20,000 din nan in ka mayar uku a sati saboda an san kibar ilimin addini jiyan nan muke magana da wani dan boko Allah ya sa masa imani yake fadin abinda yake a jiharsa yace na fahimci matsalolin da mutanen mu suke ciki mutum bai da lafiya kai shi asibiti wahala ta kashe shi an ga an rasa mai taimakon shi yace akwai masu fama da cutar koda yana daga abin da ke wahalarwa sai mutuwa suke saboda ba taimako sai yace a albashi na cire 500 duk wata ina ba asibitin garin mu duk wanda yazo da wannan cutar bai da hali cire cikin wannan 500 din a kiritin din shi ta fi sabilillahi yace na ƙara cire 300 saboda mota ta kan yi accident a ɗebo talakawa sun yi jina-jina a kawo su asibiti ba ma gane ƴan uwansu ba ana sayo a sayo magani a wasu abubuwa a kiriti ɗinsu ƙarshe wani hayyar mutu saboda ba sai da za a samu kuɗin ba ya ce wannan kuma na ware 300 a shina duk wata shi kuma a sa a wannan ya ce akwai mace da za ta zo haihuwa asibiti ƴan abubuwa ana buƙata ba ta da halin yi wata ma cikinsu ciwo ya kama ta saboda rashin allurar tetanus ya ce na ware 200,000 a cikin albashina duk wata shi ma ina bayarwa naira nawa kenan yace akwai masallaci da ake ginawa a wuri kaza yace ƴan makaranta ne yace saboda wannan banda karfin da zan iya daukan kuɗi dukulun ba su amma albashi na musu alƙawarin 200,000 duk wata haran da za a gama gidin masallacin miliyan 1 da nawa yace cikin albashi shi da ya faɗi wanda sai abin yema maki da kallon shi sai rakin eh to albashi da ka har nawa ne yace to mallan albashi ne gashi nan da yawa a ce mutum da yana biyan shi kuɗin da kai miliyan 1,700 a wata yace to me zakai da wannan kuɗin in ba rashin imanin al'ummar mu ba saboda haka miliyan 1,700 da ake biya na albashi ni kuma na ba Allah miliyan 1,200 duk wata
ni da iyalai na ce 500 ta ishe mu a watan mu rayu lafiya kal. Ana biyan mutum ɗaya miliyan 1,700 suna nan ba a san iyakar su ba. Makarancin Qur'ani nawa ake biyan shi? Alaran ma nawa ake biyan shi? Wannan kudin da ake biyan wannan shi wannan bai da haƙi. In wancan ilimi ne wannan ma ba ilimi bane. In wancan na taimakon al'umma wannan da Qur'ani sa bai taimakon al'umma. Kai wai ba ku yadda Qur'ani littafin Allah bane. Idan ƙasa ta shiga bala'i me ake cewa a karanta? Ba ku an samu ba? Ba Qur'ani ake karantawa ba? In gaskiya ne dabe da lokaci a karanta Qur'ani ba ku ce Bible ma a karanta ba. Sai ku ce a karanta yadda aka karanta Suratul Baqara to a karanta Genesis ko Revelation ko wasiƙa zuwa ga Korintiyawa ko wasiƙar manzo Buluzu a karanta ta ita ba a roƙi Allah mana. Me ake karantawa roƙi Allah? To dan me ba ku san kimar Qur'anin ba kun mai da al'ummomi sun zama Empire Brigade ƴan kwana-kwana. Kenan wannan ya nuna dole sai mun canza tsari. Dole sai mun canza tsari. Mu karantar da ƴaƴanmu Qur'ani, mu karantar da su littafin Allah su sha su koshi. Turancin kuma mu karantar da su su yi turanci da Bature mai jan kunne su turanta matsayaci. Da wannan ne za a samu gyara. Idan muka shigo Abuja, in mun shiga office, mun samu director mu samu yana da hadda ISO 30. In mun samu permanent secretary mu samu tsohon Alaramma ne. In mun samu wani chairman na wani board ko president, in musulmi ne. Mu same shi ya sauke bulugul marami a kalla. Za a samu gyara ko ba za a samu gyara ba? Daga lokacin da ba mu fara sabon irin wayannan ba sai da za a lalace ba. Ku kalli ƴan siyasa mu yadda addini ya koma a wajensu. Kwanan nan a Bauchi, a Bauchi a masallacin Juma'a na Gwalla daga dake Bauchi, wani bawan Allah, wani bawan Allah mai imani cikin musulmai da muke da su ya je masallacin ya yi sallah. Yace za mu fada da masallaci, za mu gina muku library a masallaci da conference hall da kaza da kaza domin ku ci gaba da aikace-aikace alkhairi a ciki. Ya fara yana yi a ina masallaci yake ginawa, sai kuma wani dan siyasan ya dauki nauyi ya biya kudi a rubuta a yi rubutu a jarida a yi wa wannan mai gina masallaci sharri. Wai ya raba kan al'umma dan me yake gina masallaci bai gina coci ba? Musulmi suna nan da nan su fadi gani. Wai shi me yasa yake wannan? Wai bari ya bata wa wannan siyasa, wai hanyar da zai bata masa siyasa, wai shi ne bari ya nuna wai cewa wai ya taimaki musulmai. Ya taimaki wa? Da Allah barin tambaye ku, an yi wa musulmai ta'addanci da dama a Najeriya, mai ƴan malfa bai je ba. Da abin da ya faru a madalla ya faru, ya je ko bai je ba? To idan wani zai kishin addini sa, sai ka ce dan me musulmi zai kishin addini? Kai saurara ka ji, in za ka zama arne ka zama arne kawai, kada ka bata mana lokaci. Duk kuma abin da ya jawo wannan shine mutum ya sha boko zalla ba hada masa ita da sunna ba. Dole sai mun dauki wannan mataki. Matasa ku tashi ku nemi ilimi, ku tashi ku koyi sana'a, ku tsaya da kanku yadda ba wani dan siyasan da zai zare muku ido ko yayi wasa da ku. Ranar zabe ku ce sai mutumin kirki, ku tsaya ku cije forward ever backward never, sai an samu ta da kirki. Da wannan ne kadai zamu iya ceton kanmu daga halin da muka samu kanmu a ƙasa. Ya ku bayin Allah tun dazu ana nuna mun lokaci. Walau annahum fa'alu ma yu'azuna bihi lakana khairan lahum. Walau annahum fa'alu ma yu'azuna bihi lakana khairan lahum wa ashadda tathbita. Daga ta Alaramma, sarakunan mu na musulunci, baran ce sarakunan gargajiya ba. Da mai sanda ta daya, da sanda ta biyu, da sanda ta uku. A ƙarƙashin masarautun ku rinƙa shirya foundation, za a rinƙa taimakawa ƴaƴan talakawa ana karatu. Kowane sarki a cikin giran da ake baka percentage daga ƙananan hukumomi ko daga jiha, ka ware wani kuɗi ka kafa foundation a rinƙa ƴaƴan talakawa. Ya ku sarakuna, in kuyi wannan Allah zai ƙara muku daraja, ya ɗauka darajar ku. Me Allah zai musu yi aiki da wa'azi su ma Alaramma. Wa idan la walau annahum fa'alu ma yu'aduna bihi lakana khairan lahum wa ashadda tathbita. Ya Allah zai musu yi aiki da wa'azi. Wa idan la atainahum min ladunna ajran azima. Ya Allah zai kara musu. Wa la hadainahum siratan mustaqima. Khitamuhu misk. Khitamuhu misk. Wa fi zalika falyatanafasil mutanafi.
yunfisun. Subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. To insha Allah mun zo karshen wannan karatu da aka shirya a wannan waje don taya murna ga dan uwa da Allah ya azurta shi da damar da har ya gina gidan mai. Allah ya kara masa arziki kuma ya yawaita irinsu a wannan waje, ya yawaita irinsu a wannan gari da kuma ƙasa baki ɗaya. Allah ya sa mu dace. To insha Allah kamar yadda muka sani an zo karshen wa'azi, abinda muke fata Allah ya ba mu iko aiki da abinda muka ji, sannan Allah madauki saki ya maida kowa gida lafiya, Allah madauki saki ya rufa mana asiri duniya da lahira. Za mu buƙaci imam yana kusa, imam Jibrin yana kusa ya zo ya yi mana ya rufa mana da jama'a. A ƙara haƙuri da Allah kafin zuwan mai rufewa da addu'a, za mu gayyaci mataimakin shugaban majalisar malamai ta FCT Sheikh Muhammad Awal mai gaskiya zai zo ya mana jawabin godiya musamman ga waɗannan manya-manyan malumanmu da suka ziyarce mu. Mu yi musu godiya a madadin ƙungiya baki ɗaya don haka aka rabu mun lafi bismillah. Jawabin godiya. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله على النبي الكريم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. من أقول ما الله سبحانه وتعالى ديا بامي يقوم شكا على قواري باكي نزوى عيوة الدوان مبقر بعد نوى أذيكرا متاني كتاب السنة وين دسك زمنا دجبا كيومو وين دسك على رجوان نوري muna yi musu godiya, muna yi musu fatan alheri. Su ne a Sheikh Kabir Haruna Gombe da Sheikh Abdulbasir Ugombe Kawo da kuma Sheikh Jamilu Abubakar Albani da sauran malamai da suka biyo bayansu da kuma sauran alarammomi wanda suka yi attending wannan lecture. Muna fata Allah ya saka musu da alheri, Allah ya mai da su gidajensu lafiya. Banda wannan, shi wanda ya shirya wannan wanda aka tare don a taya shi murnar arzikin da Allah yi masa, shaytanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. ولقد كرمنا بني آدم وحملناهم في البر والبحر ورزقناهم من الطيبات وفضلناهم على كثير ممن خلقنا تفضيلا يوم ندعو كل أناس بإمامهم. الله يسامنا كركشم من زن الله. فمن أوتي كتابه بيمينه مزيتي مسو فأولئك يقرؤون كتابهم ولا يظلمون فتيلا ومن كان في هذه أعمى فهو في الآخرة أعمى وأضل سبيلا وإن كادوا ليفتنونك عن الذي أوحينا إليك لتفتري علينا غيره وإذا لاتخذوك خليلا ولولا أن ثبتناك لقد كدت تركن إليهم شيئا قليلا إذا لأذقناك ضعف الحياة وضعف الممات ثم لا تجد لك علينا نصيرا
وإن كادوا ليستفزونك من الأرض ليخرجوك منها وإذا لا يلبثون خلافك إلا قليلا سنة من قد أرسلنا قبلك من رسلنا ولا تجد لسنتنا تحويلا أقم الصلاة لدلوك الشمس إلى غسق الليل وقرآن الفجر إن قرآن الفجر كان مشهودا ومن الليل فتهجد به نافلة لك عسى أن يبعثك ربك مقاما محمودا وقل رب أدخلني مدخل صدق وأخرجني مخرج صدق واجعل لي من لدنك سلطانا نصيرا وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أما بعد يوم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته غوديات تبتغى الله سبحانه وتعالى وانديني في مدهدوا أولاً قريمي البركة أولاً قرينا من القومة wanda yake karkashin karamar hukumar Sabon Gari Sabon Garin dake jihar Kaduna jihar Kaduna Najeriya fatan mu yanda muka hadu a nan ubangiji ya tara mu aljanna wazi ya gabata wanda dan uwa na yayi Malam Abdullahi Aqida ina mai addu'a ta alkhairi Allah ya sa wannan cikin mizan na hasanat din shi kuma Allah ya sa wannan ya zama sanadiyan shigan mu aljanna gaba ɗaya mu da shi bazan gushe ba ina addu'a ta ta cewa ina roƙon Allah ya sa ni nine na farkon wanda zan fara shiga aljanna kafin kowa a filin nan ya shiga Allah ya gafarta mana amin wato ƴan uwa masu albarka wata gajeruwar sura nake so na karanta wanda al-Imam Shafi'i Muhammad ibn Idris wanda malamai suke cewa wannan malami saboda tsananin yanda ya iya larabci ya san larabci ya san lubbin larabci ya san asrar na lugha ya san nahwu ya san mantiki ya san balaga ya san sarfu ya san duk wayannan ilmomin da zai rubuta littafi da irin yaren larabcin da ya sani ya kware duk duniya ba wanda zai iya karanta littafin akwai sura guda daya a cikin alqur'ani yake cewa da ubangiji bai saukar da wata sura ba sai ita kadai kawai yace da mutane za su karanta ta su amfani da abun da suke take ciki abun da ke cikin suran yace da kowa ya zama ya wadata ba wanda zai samu ba mai sauran matsala wato wannan sura ita ce suratul asr Ubangiji subhanahu wa ta'ala alaran ma me yake farawa da shi Bismillahir Rahmanir Rahim Naam wal asr Naam innal insana lafi khusr To dan tsaya full stop Allah ya ce wal asr
ina rantsuwa da al'asr. Lafazin al'asr al-Imam Ibn Abbas yace shine ad-dahr. Allah ya rantse da zamani. Imam Qatada yace al'asr shine al-lail wa an-nahar. Allah ya rantse da dare da rana. Wasu malaman suka ce akhirul lail, Ubangiji ya rantse da ƙarshen ainihin al-lail dare. Wasu malaman suka ce akhirul nahar, komai menene Ubangiji subhanahu wata'ala anan ya rantse da al'asr. Malamai suka ce duk abin da Ubangiji subhanahu wata'ala ya rantse da shi yana nuna mahimmancin wannan abu. A cikin Alkur'ani alaramma, tunda kai dan birni ne a cikin Alkur'ani, kai mutumin Zariya ne a cikin Alkur'ani, ba mutumin Kano ba alaramma. A cikin Alkur'ani Allah ya rantse da abubuwa da yawa a cikin Alkur'ani. A farko Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce watini wa zaitun alaramma. Bismillahir Rahmanir Rahim. Na'am. Watini wa zaitun. Rantsuwa ta biyu. Wa turisini. Na uku alaramma. Wa hadhal baladil amin. To ka tsallaka ka je ce wa shamsi wa duhaha. Wa shamsi wa duhaha. Na biyu fa alaramma. Wal qamari idha talaha. Na uku fa wannan sura. Nahari idha jallaha. Alaramma bar wannan suran, a wata suran Allah ya ce wa duha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Na'am, ina jinka. Wa duha. Na biyu. Wal layli idha saja. Sallaka wata sura alaramma. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa zariyati dharwa. International alaramba kenan. Wannan bai da matsala insha Allah. Kun ga Allah ya rantse da wayannan abubuwan. Babban abun da yafi mahimmanci wanda Allah ya rantse da shi shine Annabi Muhammad. Allah ya rantse da rayuwar Annabi Muhammad. Alaramma ka je cikin suratul hijri ka tsallake aya ɗaya har sai ka je aya ta 70. Ka tsallake ta 71 ka ja aya ta 72 alaramma a cikin suratul hijri. La'amruk. Ya mutane suke. Innahum lafi sakaratihim ya'mahun. Allahu akbar. Allah sai ya ce la'amruk, na rantse da rayuwarka ya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ya rantse da rayuwar Annabi Muhammad dan ya nuna ma mutanen duniya, a duk duniya ba mutumin da yake da mahimmanci kamar Annabi Muhammad. To yanda Allah ya rantse da rayuwar Annabi Muhammad, haka kuma Allah ya rantse da zamani. Yace wal asru, na rantse da zamani. Wasu malaman suka ce al asrun nan ana nufin sallar la'asar ne. Wasu malamai suka ce al asrun nan sallar la'asar ne amma taran juma'a. Me ya dalilin su? Suka ce hadisin da ya inganta na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ranar juma'a akwai wata sa'a ba wani da mumini da zo reƙi Allah a wannan sa'ar, face Allah ya biya mushi bukata. Saboda haka suka ce wannan za wannan lokacin ne Allah yake rantsuwa da shi. Jama'a, menene mahimmancin rantsuwar? Mahimmancin rantsuwar shine kai dan adam ana nuna ma zamani yana wucewa, lokaci yana wucewa. In dai rana za ta fito ta fadi, wata rana za a wayi gari jama'a, duk wanda yake filin nan babu ko ɗaya, kowa ya amsa kiran Allah. Wannan shine amfanin rantsuwar. Shi yasa Ubangiji da ya ga dama sai ya raba rayuwar dan adam kashi uku. Akwai rayuwa wacce take ta rayuwarka ta tufuliya, akwai rayuwa ta kuwa, akwai rayuwa ta shaykhuka. Wannan zaka same shi a aya ɗaya a cikin Alkur'ani. Allah ya ce Allahu allazi khalaqakum min dha'f. Allahu allazi khalaqakum min dha'fin thumma ja'ala min ba'di dha'fin quwwa. Bayan nan falarma. Thumma ja'ala min ba'di quwwatin dha'fan wa shayba. Ya aikin Allah yake. Ya khaluqu ma yasha. Saboda mene? Wa huwa al-alimul qadir. Allah yace Allahu allazi khalaqakum min dha'f. Allah shine ya halice ku ku dan adam min dha'f, daga rauni. Malamai suke cewa da'af saboda raunin dan adam. Jama'a, lokacin da mahaifiyar shi ta zauna ta haifi dan adam, yana wajen a matsayin shi na jariri. In zaka dauke shi baka iya daukan shi da hannunka haka jama'a, sai ka sa tsumma ka dauke shi saboda rauni. A lokacin dan adam gashi nan a tsimman goyo, amma za a yi ihu yana kwanci amma ba zai tashi ba, yana bacci saboda rauni.
sai Allah ce summa ja'ala min ba'di dhafin quwwatan wa shayba, bayan rauni sai ubangiji ya bashi karfi, ya zama bayan yana rauni bai san abun da yake ba, dan jariri dawuta za ta taso ta kama dakin da take sai dai ta kona shi amma bai iya guduwa. Jama'a jariri ne amma bai san sunan mahaifiyar shi ba, jariri ne bai san asabar ba, bai san lahadi ba, bai san litini ba, bai san talata ba, bai san malam wane ba, bai san sheku wane ba, bai san ruwan zafi ba, bai san ruwan sanyi ba. Wannan rauni kenan da Allah ya halicci dan adam. Summa ja'ala min ba'di dhafin quwwa, bayan yana wannan raunin sai ubangiji ya bashi karfi. Zaka ga dan adam akwai lokacin da zai kai karfi, matsayin shiga shi na yana da karfi, yana jin ya isa. A lokacin ne wanda yake dan adam fajiri sai ka ji yana alfahari, yana cewa kaman mu wan isa ya mana kaza, kaman mu duk wanda ya taka mu zamu taka shi, kaman mu duk wanda ya ja da mu sai mun karya shi. Me yake takama da shi? In mulki ne mun fi shi mulki, in kuɗi ne mun fi shi mulki, sai mun fi shi kuɗi, idan sarauta ne mu ƴan sarauta ne, ai ya kai wawa ne baka gane kai waye ba. Ubangiji subhanahu wataala a cikin suratul adiyat ya rantse da abubuwa da yawa sai ya tabbatar da irin wannan dan adam din hasararre ne. Allah ya ce wal adiyati dhabha, wal adiyati dhabha, bayan nan fa alarma, fal muriyati qadha, bayan nan fa muje, fal mugiyarati subha, ka kusa alarma, fa atharna bihi naqa'a, matsa kusa, aha, fa wasatna bihi jam'a, ka zo daidai. Sai Allah ya ce mene? Innal insana li rabbihi lakanud, kunji da Allah ya gama rantsuwar sai ya ce lalle dan adam li rabbihi, game da ubangijin shi, wannan dan adam din mai dagawa ne, baya ji. To wannan dan adam din wanda ya manta da kai, yaushe aka halice shi, ya manta da kai, ina ne asalin shi? Amma shi ne yake jin shi wani ne, shi ne yake jin ba za a yi addini ba sai da shi, shi ne yake jin ya fi ƙarfin kowa, shi ne yake jin shi mai mulki ne, yana jin shi gwamna ne, yana jin shi excellency ne, yana jin shi senator ne. Waye ki? Waye abokan adawan shi masu addini? Meye matsalar masu addini? Sun ce a bautata mu Allah. Meye matsalar su? Sun ce ba za a bautata mu Allah ba sai yanda annabi Muhammad ya karantar. Shi kenan ya sa musu ido. Jama'a ku duba ku ga me ke faruwa a duniya. Jama'a yanzu a duniya addinin musulunci yanda manzo Allah ce bada al-islamu ghariban wa sayaudu ghariban fatuba lil ghuraba, haka addinin musulunci yanzu ya zama addini sabo, ya zama bakon addini. Duk wanda kaga ana takura mai musulmi ne, duk wanda kaga ana kashe shi musulmi ne. Jama'a ga wata fitina da ta fito mana a duniya, wai ana cewa boko haramu. Mu muna tambaya, boko haramun ne ko gwamnati haramun? Ku musulmin Najeriya an sa media, an sa radio, an sa TV, amma musulmi penti? Wannan irin penti? Bakin penti? Yanda in an zo an kama musulmi dan uwanka ba za ka ji komai ba sai ka ce dan boko haramun ne. Wallahi mu ba yan boko haram bane, sunna muke bi. Amma jama'a ku je ku ji rediyo, tashin hankali bai kai wata biyu ba, a Maiduguri aka je gida aka kama mutane wanda suke ahlus sunna ne, kusan mutum bakwai aka kakkashe su da sunan mene? Da sunan boko haramun. Gashi nan duk inda ka je a Niger yau bai kai wata daya ba aka kama mutum guda 20 gaba ɗayan su ahlus sunna ne da boko haram. Me matsalar su ne? Me matsalar wannan gwamnatin? Abinda wannan gwamnatin take so ta dawo da shi in ba ku manta ba jama'a, shine yakin Biafra. Abinda aka yi a baya shine ake so a yi muku yanzu, aka canza mai salo. Idan ba ku gane ba shine lokacin da aka yi meeting a Nigeria nan, aka ce za a kashe wasu manya-manya guda hudu. A lokacin aka ce za a kashe Sardauna Ahmadu Bello, a lokacin aka ce za a kashe Akin Tola, a lokacin aka ce za a kashe Tafawa Balewa, a lokacin aka ce za a kashe wannan wanda ya mutu kwanan nan. Amma suka haɗu suka kashe wa'innan mutane ukun jama'a. Aka kashe Sardauna, aka kashe Akin Tola, aka kashe Tafawa Balewa, dukan su musulmai ne. Abun mamaki jama'a, wannan Tafawa Balewa wanda ya kashe shi sai da ya sha taba, ya goga mai taba a bayan shi. Abun mamaki jama'a, a Najeriya, a arewacin Najeriya, mutum irin Sardauna an kashe shi baka isa ka fito gidan rediyo kai ta'ziyar Sardauna ba. Menene matsalar Sardauna? Musulmi ne. Me matsalar Tafawa Balewa? Musulmi ne. Shine gwamnatin ta canza salo, shine gwamnatin ta canza kama, aka zo yanzu ana ma musulmi dauki daidai.